burbudo a kafta mana subscribe kazalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda kodin shi da muka tura sabon dauka. Ya aboki na barka da aiki. Ya barka da kagarin ya gida. Lafiya kalau ya aiki. Lafiya. Ka ce kun koma noma. Wallahi muna nan muna fafa. Baba Buhari na gyara ke. Baba Buhari. Da ku cika tumbin ku kiyon da kuke so. Assalamu alaikum. Barka ku da yara. An wuni lafiya. Lafiya. Nan gonakin ku ne kuma? Wallahi. A ga nan muke mane. To anan kuke noma? Nan muke fafatawa. To gonakin da canjeji ba? Gonaki na canjeji an kyale su. Ba za a noma ba kenan? Ina sai dai a kiran zuwa baɗi haka za a iya aikin. To shi kenan ba matsala ni zan je na noma. Sai na haɗe su gaba ɗayan noma. Ka haɗa su gaba ɗaya. In haɗa su gaba ɗayan noma inda da ku ba za ku noma ba. Zaman banza kuke a gari. Za mu noma. Mu ne nan masu zaman banza. Nan gonan mu ne fa gadin. Kai mu ne nan masu zaman banza. Mu masu zaman banza ne a ce wannan gona iya ita kaɗai za ku gadi kawai. Mu ne nan ba su zaman banza a garin nan. Me aikin mu? Me aikin mu? Waye ne bai ga aikin mu? Ga mai. Me aikin mu? Zaka gane aikin mu. Yaro ni na waya caje kanka. Yaro ya hakuri. Caje kanka. Ya hakuri ni ban zo da zafi ba. Ba ka zo da zafi. Ya hakuri. Ka ga aikin da muke da kake ce mana yan wada zaman banza. Yan zaman banza ne ku ni dai na sani a garin nan ba ku inda kuke zama ba ku je sun ku da aikin ba na. Ka ji aboki na. Ba zan furma wani sannan ba kawai aikata mu. Aikata wani ya hakuri. Ya ga mun da aikin da kuke yi. Ga mun aikin da kuke. Aikin da muke waye a bai san aikin mu ba. Aikin mu na ku. Na fa. Ya hakuri mana. Kai ba ka san me kake yi ba ne? Ya za ka zo kana wannan abin ne. Baba dan Allah ka yi hakuri. Ka yi hakuri ka rufa mana asiri. Ka yi hakuri. Burbudo a kafta mana subscribe kazalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda kodin shi da muka tura sabon dauka.